Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo namu. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, taskar Asararu tasha ce wadda ta yi shahara wajen kawo muku nau'ikan asiri kala iri daban-daban domin magance matsalolin da suka shafi ‘yan uwa musulmai na gida da na waje. So, dan uwana da Allah kar ka manta, idan wannan shine zuwanka taskar Asararu, da Allah kai mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin hakan zai baka damar samun asararan da zamu ɗora da zarar mun ɗora su za su riske ka a inda suke. To ɗan uwa, kamar yadda ka sani, duba da matsalolin da suke shafar al'umma da waɗanda suka damu al'umma da kuma abin da ɗan adam ya fi buƙata a yanzu, mun yi nazarin cewar asiri, ɗaurin baki asiri ne wanda yake matuƙar tasiri a wannan zamani, kuma asiri ne wanda yake ya zamto shane ma sha tambaya. To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, a kodayaushe wannan tasha tamu tana alfahari da cewar abubuwan da jama'a suka fi nema kuma suke shan wahala a kansu, to mu kuma shine muka fi ganin meye shi komai girmansa mu ba za mu yi rowarsa ba, za mu ɗauka mu ba wa al'ummar annabi, domin komai muka samu arzikin annabi muka samu, haka za mu ba da shi, sadaukarwa ce saboda annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin alhamdulillahi, abinda duk ka san ka mallaka ka samu, ka fi ƙarfin ka neme shi, sai dai ka nemi na sama da shi, to kai ma sai ka ba wa wanda shi kuma nema yake. To alhamdulillahi, wannan asiri da kuke gani asiri ne na ɗaurin baki akan kowane irin mutum, kuma kowace irin buƙata kake da ita, in dai nau'in ɗaurin baki ne, ma damar ba za ka yi zalunci ba, wallahi tallahi an gama. So da asiri ne mujarrabu. To ɗan uwa, abin da nake so kai, shi ɗaurin baki yakan tafi ne a ce kamar misali wani bawa yana so ya takura maka a bisa wata rayuwa, kamar misali yana bin ka bashi ne, ko kuma a'a wata magana ce wadda kake so a ce idan an tashe ta fitina ce, kake so a ɗaure bakin jama'a saboda wannan maganar an ce fitina bacci take, duk wanda ya tashe ta Allah yana fushi da shi, kake so to a ɗaure baki jama'a kada su tashi wannan fitinar. Sakamakon mutane akwai shaidanu a cikin mutane waɗanda ba sa son zaman lafiya, to ana iya aiwatar da wannan aiki. Ko kuwa a wata magana ce ta aure, shi ma gashi aure alkhairi ne, sai ga wasu suna burin su lalata shi. To a bisa ga harkar aure, idan ka san sunan wanda baya son ka da wannan alkhairin, to za ka iya aiwatar da wannan aiki domin ka magance wannan matsalar insha Allahu. Babu yadda zai yi, babu yadda zai iya cewa, kuma sai abin da baya so ya tabbata. To, ko kuma dai misali wani ɗaurin baki ne wanda kake so ka yi shi ɓangaren harkokinka na tafiya, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin abin ƙi ba ka son ka haɗu da shi, to ɓangaren 'yan fashi da shauran ma'ayyabai da ake cin karo da su a kan hanya, shi ma idan ka yi wannan ɗaurin baki ka rubuta buƙatarka, to insha Allahu ba dai kai ba, sai dai ya kasance daga gabanka sai bayanka, walau dai kan ka ƙarasa a yi abin da za a yi, ko kuma bayan ka wuce sai a biyo baya a yi abin da za a yi, amma insha Allahu ƙaddara ba ta riske ka a ce an zalunce ka ba. To ɗan uwa, yadda ake wannan aiki shine, idan ka kasance kana da buƙatar ɗaurin baki a duk gaɓar da ka zo, kuma ka tabbatar da cewar ba zalunci za ka ba, ɗaurin bakin za ka yi saboda matsalar ce ta shafe ka kake so ka yi, to da farko za ka samu takardarka ɗan uwa, baƙa za ka samu, sai ka samu takarda ko baƙa ko fara, amma in sun samu dai ka yi ta a baƙar takarda, amma a faran ma ana yi. To ɗan uwa, abin da nake so da kai, idan ka rubuta takarda kowace sai ka samu babban dutse haka mai nauyin gaske, in ka rubuta ka naɗa layarka komai da komai, sai ka samu babban dutse wanda ka tabbatar da cewa in ka danne ta sai dai in wani ne ya ɗaga maka, to sai ka, wanda ma ka samu ma irin duwatsun da kwata-kwata ma ɗan adam hankalinsu bai cika kaiwa a ce suna ɗaga shi ba. Kada ka samu irin manyan duwatsun nan wanda za ka iya ɗagawa, sai ka ɗaga, sai ka danne, sai ka kulla ba ka danna bakin wani ba zai iya wata magana a
a kanka ba. To insha Allahu in dai kai wannan aiki zaka sha mamaki, zaka ji cewar kana rayuwarka duk inda ka zauna a yi da kai, da inda ka zauna a yi tanka ka da baki. To insha Allahu shirye-shiryen mu waɗanda muke alƙawarin to kai ɗaurin bakin yadda mutane za su ga kana ci gaba da harkokinka na rayuwa, sai ta zuzuta ka da haka ma baka san irin bakin wani bai je ya tasiri a kanka. To wannan shine babban maganin da saboda ka ɗaura bakin wanda zai hange kai magana, wanda zan iya gani shi ɗaurin baki yana aiki da ga ka kana kallon mutum zuciyarka koda ta baka in gani ya cancanta ni in ma irin wannan aikin. To amma idan ba zan iya ganin wasu daga ciki ba, shi yasa na bada shi a online a YouTube channel tamu domin ku yi mana subscribing kuma sannan ku ƙara mana addu'a domin magance matsalolinku. To mu dai burinmu shine dan Allah ga mutanen da ba ma iya ganin su ba mu san ko su suwaye ba, dan Allah a ji tsoron Allah komai muka bayar a dinga aiwatar da shi a mahallansa, domin mu ba mai muku muguntar mu ce wai nau'in asiri kaza yayi nauyi ba za mu ba ku ba. To idan nau'in asiri kaza yayi nauyi ba za ka ba al'umma ba, to matsaltsalun kuma suna nan suna damun al'umma waɗanda wannan abun shi zai iya magance su. To kuma kai ka ce ba za ka bayar ba saboda kar ka ɗau haƙƙi. Muna da gaskiya masu bada asirai, idan wani idan ka bayar zai iya zuwa idan mallaka ce ko ɗaurin baki ya zalunci da shi. To amma ni har ga Allah na bada shi asiri cikakke saboda Allah da Annabi, amma na yi gargaɗin a yi saboda Allah kada a zalunci kowa. Idan ka je ka yi shi bisa zalunci ka cuci ɗan adam, babu ruwana kanka ka cuta, Allah ba zai kama da laifi ba dan na baka ne saboda magance matsalarka ba dan ka zalunci wanda ba shi da haƙƙi ba. To 'yan uwa mun gode, dan Allah ku ma subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.